Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a wata sabon bidiyo. To yau zan yi muku bidiyo akan yadda za ku yi depositing na kuɗi, ku sa kuɗi a cikin wallet naku na cikin Telegram, wallet na Telegram kuma da yadda za ku yi ku cire kuɗin ku. To abin da za ku yi shine da zarar kana so ka sa kuɗinka da farko za ka yi in za ka yi depositing za ka shiga cikin Telegram naka kamar haka kuna gani ga Telegram ya. To in ka shiga cikin Telegram kamar haka za ka ga wani waje layi uku daga sama nan wannan waje da kuke gani haka sai ka taba shi. Ana taba za ku gan shi a nuno muku haka abubuwa waje wannan option kamar haka. To za ka gani ga nan na biyun nan wannan wallet din shi za ka taba. Da zarar ka taba cikin wallet din sai ka jira ya bude ma. To wallet ɗinka zai nuna ma kamar haka. Za ka ga total balance ɗinka. Idan har baka bude ba in ka taba kan wallet ba wani process bane masu wahala za su baka da za ka bude ma mai sauki ne. To da zaran ka bude za ka ga total balance ɗinka nan idan kana da coins ko wani kuɗi a ciki za ka gani a haka. To abin da za ka yi idan kana so ka fara deposit na kuɗi, idan farin kuɗi za ka yi depositing nairanka zuwa cikin wallet ɗinka na Telegram domin ka siya koton da za ka yi gas fee na wani abu da shi. To za ka ga a saman nan ga wani option guda hudu na a wajen nan. A nan wajen kun lura ga send, nan kuma za ka ga an yi sa add crypto, nan kuma exchange, nan kuma P2P market. To abin da za ka taba kan wannan P2P market ɗin nan. A P2P market za ka ga akwai option guda biyu a nan wajen. Za ka ga nan wajen wannan buy wannan sell. To idan za ka yi deposit za ka shiga buy wato za ka siya dala kenan. Idan za ka yi selling ne kuma kuɗi kake da shi za ka siya shiga wajen selling nan. To mu kuma tunda kun ga deposit za mu yi bari mu taba buy. To bayan ka taba buy kamar haka za ka gani za su ciro maka option na buyers na wannan na merchant da za ku yi wannan da su. To za ka gan su da yawa kowa kuma ga yanayin farashin yanda yake karfan dalan shi. Wannan za ka ga 1690, wannan kuma 1690.52, wannan kuma da 91, wannan da 92, wannan da 96. To duk za ka ga kowa da yanayin farashin shi. Wannan da 700 ma kun ga wani ma duka wayannan 17, wannan 17, 110 duka za ku gan su a suna nan da yawa. To za ku zaɓa guda ɗaya wanda za ku yi transaction da shi. Kamar yanzu a misali za mu siya a wajen guda biyu nan. Me za ka fara duba? Ka duba a cikin wannan za ka ga me za ka fara duba? Za ka ga yanayin yawan kasuwan da ya yi, yanayin hada-hadan da ya yi. Nan dai an bashi percentage 100%, amma in kun duba za ku ga 2 trade aka bashi ya yi kuma 100% yake da shi na rating nashi. To kun ga wannan bai yi wani transaction da yawa ba, bai wani wannan da yawa ba, ba za ka bashi garanti sosai ba. Ka je ka nema wani wanda ya ɗan yi wannan sosai da yawa za ka nema. Anan kun ga za ku ga ya yi 265 trade yana da percentage 96. Kuma yawwa abu na gaba da za ku dinga lura za ku ga available wannan da aka sa wajen available ɗin nan za ku ga yana da 42.33 USDT abin da yake da shi kenan a wajen sa available yanzu. Kuma zai iya karɓar limit nasa idan za ka yi wannan da shi za ka siya dala wajen shi daga naira 50,000 ne zuwa naira 71,575.74 shine abin da za ka iya limit nasa kenan. Payment method nashi kuma bank transfer ne yake karɓa. To duka kowa za ka duba ku ga wannan yayi 51 yana da wannan available. To ya danganta da yanayin yawan dalan da za ka sa. Kamar za ka siya na 5,000 ne sai ka nema wanda limit ɗinsa daga ƙasa da 5,000 ko daga 5,000 sai ku duba. Yauwa ga wani nan kun gani mun gani a nan wajen in kun lura za ku ga yayi trade guda 152 yana da 95%. Yauwa to za ku ga yana da available nashi 68.11 USDT. To abin da za ku yi kun ga nan ya sa $5 to $115. 5,000 naira to 115 568 naira. To za ku ga payment method nashi shi OP yake amfani da shi. To za ku ga irin wayannan masu OP money fancy wayannan za su iya yin saurin wannan nasu zai yi saurin shiga. To kun ga kuma ga yanayin rating nashi dala ɗaya kan 1,696. To sai kawai ka taba buy in za ka siya wannan sai ka taba buy kawai. Yauwa to bayan ka taba buy nan sai ka sa amount ɗinka a naira wannan wajen da kuke gani sai ka rubuta na 5,000 za mu siya na 5,000. Yauwa kun sa za ku ƙara confirming ku ga yanayin payment method na shi OP limit daga 5,000 to 100,000 something za ku ga. To sai ka taba buy. Sai kana taba buy sai ka jira za ka ga adadin dalan da za a baka 2.947157 shine adadin dalan da za a baka a wannan da za su a wannan 5,000 da za ka yi deposit. Kawai to yanzu za ka yi create order ne idan har ka yadda da wannan adadin kuɗin dalan da za a baka hakan ka yadda kuma time limit ɗinka 15 minutes za ka yi ka gama wannan innan ka duba. To sai ka taba wannan wajen create order. Da zaran ka yi create order nan shikenan kai ka jira
za ka jira za su tura ma message cewa idan order ka yayi successful. To like kaman yanzu a misali za ka iya fita idan order ka ya zo za su tura ma message. Like kaman kun ga na fita yanzu ba, yanzu ga wani wannan sun tura min wallet din sun tura min haka. To in ka shiga za ka ga sun nuna ma an create order successful, please wait for the confirmation from the seller within 10 minutes. Zai gama zai confirming sai tura muku payment method. To yanzu bari mu jira zuwa in yayi confirming sai yayi confirming ya turo mana da wannan sai nuna muku. Yawwa, welcome da dawowa. Yanzu da kuke gani kamar haka kun ga an turo sako cewa an tura min wani wannan ina ya riga ya order na ya gama creating successful. In kun gani za ku ga gashi na. To zan je in taba kai sai in shiga. In kun ga gani gashi na riga ya confirm order na sai in shiga kawai direct sai in je ni in yi payment da suke nema. Sai ka taba wannan wajen view order nan. Sai ku taba wajen view order, da zaran ka taba zai kai ka direct inda za ka ga payment method inda za ka yi amfani da su. To in kun kalla ga bank kun ga OP a wajen, ga kuma wannan account number da za ku yi amfani da shi, wannan shine account number, wannan inda za ka danna kai copy ne kawai, nan kuma shine ka tabbata amount din nan wajen shine asalin wannan income da za ka yi, amount din da za ka sa a wannan wajen. Kaga 5,000 ne to ka tabbata 5,000 ne, kar ka je ka sa 5,100 ko da wani abu. Amount din ya zama daidai. Bayan ka yi copy sai ka je ka shiga ka tura kuɗin daga ma inda za ka tura. Bayan ka tura sai ka yi kokari ka yi wannan ka ɗauko ko da screenshot na payment in ne ko receipt in ne, ka ɗauko screenshot na receipt din sai ka dawo nan ka zo ka yi confirming cewa ka tura kuɗin nan. Ka tura kuɗin nan a wajen, ka riga ka tura kuɗin a cikin account sai ka zo ka taɓa wannan I made a payment. Bayan ka taɓa shikenan za ka ga zai kama waje kamar haka. Bayan ya kama waje kamar haka za ku ga ya nuna ma wajen nan wajen choose file. Za ka zaɓa ka yi uploading wannan receipt din da ka ɗauko. To in ka taɓa choose file zai turo maka hotunan kan wayanka sai ka zaɓi hoton da yake kai wannan hoton receipt ɗinka. In ka ɗauko hoton receipt ɗin sai ka je ka sa a wajen shikenan. Da zaran ka yi uploading kamar haka, ka yi uploading ya 100% ya gama sai ka danna wajen confirm and send in nan shikenan. Da zaran ka yi za ka iya fita idan ya yi confirming kuɗinka zai tura ma abinka. Zai dai ka ga message cewa an tura ma dala kaza a cikin wallet ɗinka shikenan. To mu haɗu da ku a bidiyo na gaba, zan nuna muku yadda za ku yi swapping daga wannan dalar nan ka siya ko ton ne da shi zuwa kuma yadda za ka yi ka cire kuɗinka daga ton ka canja shi zuwa dala, daga dala sai ka siyar ka karfi kuɗinka. To wannan shine time da ya rage sai la ya gama confirming. Idan har baka yi payment a wannan time da ya rage ba ka riga ka yi missing na wannan, kuma ko da ka yi daga baya abin zai zama wani iri. Dan haka shi yasa ake so idan za ka yi payment ka yi kokari ka gama a cikin lokaci a yi confirming. To mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Mun gode.